Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon bidiyon. A nan tambaya ce za mu yi ta kamar haka. Shin kana fama da mutuwar jiki, kasala, ciwon jiki, ka ji kamar an yi maka duka? Kasance da mu a cikin bidiyon mu na yau, wanda za mu tattauna ne a yau akan abin da ya shafi waɗannan matsaloli. Kuma insha Allah idan ka ci gaba da kasancewa da mu za ka samu magungunan da suka dace da kai mai sauraron mu. Saboda haka idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka daure ka danna subscribe, ka danna alamar like. Assalamu alaikum likita, sanni da aiki. Wa alaikumus salam, barka da zuwa. Samu waje ki zauna hajiya. Sannu da zuwa asibitin magani a gonar yaro. Ina sauraron ki, me ke tafa da ke hajiya? Likita, ina yawan jin kasala, jikina a mace, ga ciwon gaɓoɓi tamkar an min duka. Na rasa me ke damuna. Likita, don Allah ina so a taimaka min da maganin da zan yi amfani da shi. To hajiya, na ji abin da kika faɗa. Da farko ina so na sanar da ke cewa akwai wasu abubuwa da suke kawo mutuwar jiki, kasala, ciwon gaɓoɓi. Su ne kamar haka. Na farko, rashin samun wadataccen bacci. Na biyu, yawan yin bacci bayan sallar asubahi yana kawo wannan matsala. Sannan na uku, yawan cin abubuwan da aka tsoma su a cikin ruwan mai aka soya yana kawo wannan. Sannan na hudu, cin abubuwa masu kitse wanda zai sa jikin mutum ya kitse sosai, wanda kitsen nan zai jawo masa mutuwar jiki da kasala. To wannan su ne abubuwa da yawanci suka fi kawo ciwon jiki da kasala, duk da akwai cuta wadda take tana kawo wannan, amma dai waɗannan abubuwan su ne suka fi yaduwa. To hajiya, waɗannan al'amura da na lissafa miki ki yi ƙoƙarin kiyaye su, insha Allah ta'ala za ki ga kin daina samun wannan matsala. Domin magance wannan matsala ta kasala da ciwon jiki, za a samu man habbatus sauda, a dinga zuba cokali guda a cikin lemo da aka matse, a dinga sha na tsawon sati guda. Insha Allah za a nemi wannan matsala ta kasala za a rasa. Hanya ta biyu ita ce za a samu zuma tatacciya mai kyau, za a dinga shan cokali ɗaya bayan cin abinci da awa ɗaya. Zuma na maganin ciwon jiki da kasala da mutuwar jiki, duka zuma na wannan maganin. Sannan tana magance ciwon ciki, sannan zuma na magance dukkanin wasu ɓangarori na cututtuka a jikin ɗan adam. Hanya ta uku ita ce yawan cin albasa. Abinda nake nufi shine ba wai ka ɗauki albasa ka dinga ci ba, a'a, albasa akan yawaita ta a cikin abinci, a dafa ta sai a dinga ci. Sakamakon albasa na da sinadarai wanda suke taimakawa jini wajen yawo da yawatawa a jikin ɗan adam matuƙa. Hanya ta hudu shine za a samu inibi a dinga ci, ko kuma a dinga matse ruwansa ana shan kofi ɗaya tsawon sati biyu. Insha Allahu inibi yana magance yawan kitse a jikin mutum, sannan inibi yakan magance kasala da ciwon jiki. Dukkanin waɗannan hanyoyi za a iya amfani da su domin magance ciwon jiki da kasala, ko kuma raunin jiki, raunin ƙashi. Ya kasance mutum ba shi da ƙwari, zai iya bin wannan hanya. Kowace hanya ka ɗauka ɗaya daga cikin amfani da ita za ta amfana da kai, ba wai sai ka haɗa hanyoyin gabaki ɗaya ba. Kowace ɗaya tana zaman kanta ne. Idan wannan ba ta yi maka ba sai ka canja wata hanyar, in wannan hanyar ba ta yi maka ba sai ka canja wata. Wannan shine hikimar kawo hanyoyi mabambanta
domin magance cuta. Idan wannan bai hanyar ba ta karɓe ka ba, sai ka canja wata hanya. Wannan shi ne da wanda muka kawo ƙarshen bidiyon mu a yau.